da dai an daga zabe Kano an daga zaɓe. kutun ana shege siyasa a Kano An yi kutun ana shege siyasa a Kano. wanda ya cuce mu Shi ma ala cuce shi. Muka ce ba ma so a kanan nan ba da mu ba. ba da ni ba a'a ba da ku ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. Sai abba baban kowa. Kanawa. haka ne ba da ni ba a'a ba da ni ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. wata rana Sai abba baban kowa. Kanawa. bismillah Allah wanda yayi ummi yayi abba baban kowa Allah muna roƙo Allah wanda duk zai cuce mu rabu sa mai mantuwa rabu ga kukan mu za a cuce mu Kanawa Allah dan annabi annabin nan wanda shine gadon mu Kanawa taimaka mana Allah ko ba su so ba ba da ni ba ba da ku ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. wata rana Sai abba baban kowa. Kanawa. shawara ce zan ba ku lokaci dan yayi ku tattare kayan ku tarku goma bayi ƙuri'u za su siya ƙuri'u za su siya ne ƙuri'u za su siya ƙuri'u za su siya a tara a daure a kula ƙuri'u za su siya yakin abba ya gano su ƙuri'u za su siya ya su mai kwai ya gansu ƙuri'u za su siya alhaji isa ma ya gansu ƙuri'u za su siya Allah ya tona asirinsu ƙuri'u za su siya lokacin tafiya yayi ƙuri'u za su siya za ku yi Allah yayi ƙuri'u za su siya bayan da kuka yi Allah yayi ƙuri'u za su siya a kula za su bulayi ƙuri'u za su siya a hakan za su yi kayi ƙuri'u za su siya ko su ba ku kuɗin shayi ƙuri'u za su siya sai ku faɗa musu latti sun yi ƙuri'u za su siya lokacin mutuwa yayi ƙuri'u za su siya na faɗa na ƙara ba da ni ba ba da ni ba ba da mu ba Ba da mu ba ke yaudarar Kanawa. lallai Ba a san ku a Kano sai wata rana. wata rana Sai abba baban kowa. Kanawa. kauce guguwa in ta taho a dole a juya kaga maza kwankwasa ya zo sun juya mu je ka abin ka kwankwasa ka san hanya tuni kai nisa ka taru babbar hanya kusa mai Allah wasa shirin mai karya an buga an bar ta mu je mai gariya sindika ko a'a kai ne dai na daya sannan kama duku limamin tafiya ni na zifi na biyo ka a baya ko ina ka shige za mu bi ka a baya tunda dai kai ne mai rushe shirin su buya Allah ne iya yadda da kai ya za su iya ga dodo ga dodo kwankwasa ga dodo ga dodo ga dodo kwankwasa ga dodo ga dodo kwankwasa ga dodo ga dodo ga dodo kwankwasa ga ko ina in kai ka ji ana abba Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa Allah shine ya ba mu gai abba Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa godiya muke wa Allah ga abba Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa aikin dai a Kano abba na kowa lale lale maraba ga abba Kanawa ga mai suna baban mu Abdul Salam na kowa lale lale maraba ga abba Kanawa Abdul Salam kuma da ga kaga abba na kowa lale lale maraba ga abba Kanawa lallai kanan mutada ce yanzu ga yan baiwa lale lale maraba ga abba Kanawa lallai kwankwasa mu mun gode aiki bai saiwa lale lale maraba ga abba Kanawa za a yi aiki kun ji Kanawa lale lale maraba ga abba Kanawa ya ta rabu
kowa sai lafiya kanawa lale mara ba da ni ba ba da ni ba aka kowa ba da kowa ke yaudarar kanawa ba a san ku a Kano sai wata rana sai aka baban kowa kanawa ba da ni ba ba da ni ba aka kowa ba da kowa ke yaudarar kanawa ba a san ku a Kano sai wata rana sai aka baban kowa kanawa ba da ni ba ba da ni ba aka kowa ba da kowa ke yaudarar kanawa ba a san ku a Kano sai wata rana sai aka baban kowa